bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajaba a gare mu, bin koyarwarsa ya wajaba a gare mu in har muna son tsira. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da ya bi shi to ranar tashin alkiyama zai shiga cikin cetonsa. Amma duk mutumin da ya gafala, ya rabkana, ya samu tangarda ga barin bin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunnarsa, hakika wannan ya shiga cikin rudani da hayaniya, ya shiga cikin kakanikaye da rashin tabbas. Shi yasa dole ka tsaya ka tantance, ka tsaya ka koya, kuma dole ita sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka santa ne ta hanyoyi guda 3 zuwa 4. Na farko ta hanyar ilimi, dole ka tsaya kai ilimi, kai bincike, ka zama ɗalibin ilimin addinin musulunci, ɗalibin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, kafin wannan ya kamata a ce ka haddace alqur'ani, domin dukkanin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin alqur'ani. Dukkanin wasu ayoyi da suka tabbatar da shi manzo ne yana nan a cikin alqur'ani mai girma. Kaga wannan a gefe guda. Na uku, ta hanyar bibiyan magabata. Misali, Allah madaukakin sarki yace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana dhunubana. Wannan malamai suka ce as-salafus salih kenan, magabata na kwarai. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace satarawna ikhtilafan kathira, yace karshen zamani za ku ga sabani da yawa, addinai da yawa, tafarki da kowa da nashi. Manzo Allah yace in faɗa muku mafita, salawatu rabbi wa salamuhu alai, yace alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, alaikum bi sunnati wa sunnat al-khulafa' ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace addu 'alayha bin nawajid. Malamai suka ce wa'annan tiraman na hannun side na wannan haƙoran, inda in ka rike abu ba zai fice ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam da shi yayi misali yace addu 'alayha bin nawajid, ku rike su da tiraman ku na haƙora.